yawa daga da ikon Allah tashi da ikon Allah shatan mutan Nasarawa me abun zato dan waka ka ci gida ka ci dawa mu je zuwa sama da ikon Allah dan Hajiya Fatima me abun mamaki hai hai ke chodara duniya me dauka tana jewa duniya kitabun ra'asi duniya me abun mamaki me dauka tana ajewa to me ka tuno ne dan Musa me aburzan waka ba mu sha ike ka daukan duniya ike aje ne san aje mu san duniya dan yau inda mu ake wata rana ba da mu ake ba dan Musa me aburzan waka lallai duniya ta ma kai yara wata ran ba mata ba wata ran ba mata ba mai aburzan waka ina na baya sun riga sun shuɗe babbar baran ta kome mai sarar kai da gani kana maganar macijin sari kutum me sari ka roƙe kenan wa kake magana ne dan Musa mai aburzan waka makaho ba gani yake ba ai sai ya laluba da sanda dan Hajiya Fatima zakin waka wannan kuma maganar Hausa ce makaho da sanda shi ke gane hanya dodar ko da babu dan jagora wani na so wani na ke haka duniya ta gada duniya ta gada wani ya kika wani zai soka mai abun zanen Musa kenan kai dan Hajiya mai masoya Hajiya Fatima mai masoya da yawa shatan mutan Nasarawa gaba dai dan Musa dodon waka Najeriya kasar mu Najeriya kasar mu ta gado ka tabo yankin da ake ta dambarwa kenan kai ya cike ta ne ake ta cuta anan ake ta cuta Allah ka kawo mana maganin cutar mu kai mana maganin mutanen banza komai ya tabarbare komai ya lalace komai ya tabarbare komai ya lalace me yake faruwa ne rayuwa a yanzu ta yi tsada rayuwa ta yi tsada da Musa dodon waka kayan abinci sun yi tsada wannan laifin gwamnati ne ko na 'yan kasuwa dan Musa mai aburzan waka abinda ka saya 50 yau gobe ka ji an ce ya koma 100 laifin gwamnati ne da 'yan kasuwan mu da Musa mai agurzan waka ba su da imani ko kaɗan kuma ba su da tsoron Allah sam a kan riba ba su ki kowa ya mace ba kai kashe rayuka a ko da yaushe ana ta ɗaukar rayukan musulman Allah hai kidnapping a ko da yaushe kidnapping ake a ko da yaushe abun babu kyan gani a arewa hankalin mu tashe a ko da yaushe ina magana kwanciyar hankali ana ɗaukar rayukanmu ba abinci ga yunwa tana damu mu je zuwa mai agurzan da ya musu gaskiya dodon waka kai ba a ƙauye ba har da burane yowa yake maganar ƙauye dan Musa mai agurzan waka yo ba ƙauye babu birni wannan bala'i ne ya shigo Najeriya Allah kai mana maganin shi ya ilahu mai yau da gobe ta iya mana dan basa iyawa kuma ba ma iya wa dan Musa a gaza mana dan ba ma hayawa gaza mana dan tsarkin mulkin ka Allah wannan hukunci yana hannunka ba sa iya ba ma iya ba sarki Allah shugabanni na arewa kai wai dan Allah shin mai kuke wai me kuke ne kuna kallo ana dambarwa manyan arewa yaya za a bisa kanku akwai hakin mutane akwai hakin mutane tuni tari da Musa mai agurzan waka sai ranar lashira a can za a yi kallo bisa kanku akwai hakin mutane ana ta kashe muku yi zaure sun yi zugun sun yi shiru ta nan suke samun kudaden su dan Musa mai agurzan waka akwai magana cikin cikina ai faɗe ta macita mai tsoron ta mace shi yake mahauki ganyen gwaza amma ba yanzu zan faɗewa asha na zata za ka faɗi dan Musa mai agurzan waka su gyara lamarin su a daina shugabar wannan shawara ce kyauta dan Musa mai agurzan waka ɗan kunne ya ji ai jiki
ya tsira. Dukan munafukai na arewa ba zan rufe ba. Kada ka rufe faɗe su kawai mu ji su daidai. Sai aka shi na yucali.